wallahi kwankwasiya dai kun ji kunya, kun ci amanar Sheikh Abdul Jabbar. Domin bawan Allah nan ku duba nan injiniya Abba Kabir Yusuf ne kafin zaben 2019. Kafin zaben 2019 har ƙasa suke durƙusa suke zama a gaban bawan Allah nan saboda biyan buƙatarsu. Yanzu Allah ya ba su dama wani ya cutar da shi su yi ƙoƙarin zuwa ma ba ma wai su yi amfani da kujerarsu domin su fitar da shi ba, su yi amfani da kujerarsu domin a yi masa adalci, amma hakan ya gagara. Ana neman shekara 3. Kaf Kano ba wani malami da ɗalibansa suka zaɓi wannan gwamnatin 100%. Domin shi yaran a ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar ashabul kafi kenan. Wallahi ba a maganar 95 ko 99, 100% dukkan injiniya Abba Kabir Yusuf suka zaba. Kai har wanda ba 'yan Kano ba sun shigo Kano sun yi ƙuri'a domin su zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf saboda ƙadiyan malamin su ai masa adalci. Amma ana neman shekara 3, ana shiga shekara ta 3. Kun ja bakin ku kun yi shiru, kuna shugabanni don kuna jin tsoron wasu kannuka da za su yi muku ihu. Tabbas wannan cin amana ne, domin kuwa kai injiniya Abba Kabir Yusuf baka buƙatar sai an tunatar da kai ko an sanar da kai akan abin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar. Bare ma mu dora masu baka shawara, mu dora musu laifi. Ka san komai, kuma mutumin nan ka san irin dangantaka da take da shi. Sun sake nanatawa bayan Allah nan ba sa buƙatar ka fito musu da malamin su, in ma shari'a ce a tsaya a yi ta adalci tunda kai ne gwamna yanzu. Duk da ba kai ka ɗaure shi ba, yanzu kai kake da hakkin da zaka shiga wannan domin a yi wa bawan Allah nan adalci, amma ka ja bakinka ka yi shi. Mu ba za mu tsaya mu zuba ido domin biyan buƙatar ku na siyasa, mutanen da suka yi muku halacci ku zo kuna cin amanar su ba. Wannan ita ce gaskiya. Don haka a yi wa Sheikh Abdul Jabbar adalci, mu shi muka ce ba ka saki Sheikh Abdul Jabbar ba. Wannan ita ce maganar gaskiya. Masoyi ne ko ma wanne iri ne. Constitution ɗin ƙasa ma ya ba kowa dama, an ma tsimbirbira za ka bauta ka je ka bautawa. Bare ku duk wanda ma suka yadda da ya zagi annabin yanzu sun yadda cewa ƙarya ake masa, domin ilimi kullum sake bayyana yake. Ko ƙadiyar wannan hadisan da ta fito ya kamata a gane cewa ƙarya aka yi wancan bawan Allah. Don haka mai girma gwamna ya kamata a duba kuma a yi adalci. Wannan ita ce gaskiyar magana kenan. Kuma ba za mu ja bakin mu yi shiru mu ga ana ta tafka wannan tafkar a cikin gwamnati, kawai mu ja bakin mu yi shiru ba. Allah ya sa a gyara, kuma Allah ya sa mu dace. Annabi Muhammadu